Abdulkadir, Chairman MACBAN Toro Local Government. A takaice zan iya cewa zan fi kowa farin ciki da wannan rana da muka halarci wannan wuri, muka jira shugabanmu, Allah kuma ya sauko mana da shi lafiya a Abuja muke da labari, kuma ya shigo mota ya iso Bauchi muka tarbe shi, to gashi nan yau mun iso a gidansa muke. A takaice ya mai girma Chairman, muna maka fatan alkhairi da irin tafiyan da kai da kuma dawowan da kai. Muna fatan kuma ka dawo lafiya, ka tarar da iyalanka da duk mu al'ummanka ka same mu lafiya. Allah kuma ya tabbatar mana da lafiya. A takaice wa MACBAN, wato ko in ce Miyatti Allah Cattle Readers Association, sanin kowa ne, duk wanda ya shekaru irin na ni mai magana ya san wannan kungiya ita ce uwa a kungiyoyin Fulani. Duk wata kungiya ta Fulani dole ta daga ma wannan kafa. In ma ka ga ba ta daga mata kafa ba sai dai a rashin biyayya. Domin wannan kungiyan tun ina matashi karami aka assasa ta. Ina jin tun zamani su Sardauna aka assasa wannan kungiyan da ita da abin nan ta fulatanci ta addini nake nufi. Jama'atu Nasrul Islam a kungiyoyin addini kuma ita ce ta farko a Najeriya, kuma ita ce tsananniya daga nan har waje din, wannan din ma daga nan har waje din. Saboda haka farin ciki da kuma bayanin nan da nake yi, mun sha gwagwarmaya tsayuwan wannan bawan Allah tun yana tsayuwa akan zai yi sakatare. Wani ɗan local government dina aka bashi wannan sakataren da nufin su ɗago mu, aka hada da sarkin shanu. To a wa'yansu ma sun ce sarki Toro, ina Bauchi ta Kudu ne, amma ƴan ƙaramar hukumar ta Damban sun ce ko sarkin jakuna fa ba su bashi a can ba. To amma a duk da haka in Allah ya riga ba da mutum shugabanci dole a yi gwagwarmaya da shi, tun da ya riga ya samu sama an san da shi, tsakiyan an san da shi, shi ya sa muka yi gwagwarmaya. Amma wannan tun da yana tsaye a kan kafafunsa yana kuma aikinsa tsakaninsa da Allah, mu kuma muna goyon bayansa tsakaninmu da Allah, to gaskiya ɗaya take bata. Ƙarya za ta yi shekara tana tafiya, gaskiya a rana ɗaya za ta shi mu. To mun yi gwagwarmaya, an je an so a yaudare mu, an so a cushe mu, duk dai muka dage muka ce mu dai Sadiq din nan shine namu. Kuma gashin Allah ya nuna. A nan a takaice abinda zan iya faɗa mana, mu musamman mutanen Bauchi ta Kudu, akwai wani zuwan da muka zo nan inda muke magana, 'yan siyasa sun neme mu a wannan siyasan. An nuna musu cewa in dai za su nemi siyasa a wannan karon, in dai ba sun hada da wannan kungiya wanda shi Sadiq Ibrahim bayan shugabanci da yake yi mana, yana shugabanci na haɗakan kungiyoyi na Bauchi, kungiyoyi 5 a jihar Bauchi, kungiyoyi 5 musamman su ne sanannu a nan Bauchi. Duk wata wanda take baya to ba a musan da shi ba, 5 din nan mu muke mitin da su anan. Akwai ita MACBAN, akwai Capital Fulaku, akwai Kautal Hore, akwai Samairu, akwai Fuldal. Su 5 din nan da su muke haduwa anan, kuma shi yake jagorantanta. Capital Fulaku ita ce take da sakatare, Samairu su ne da ma'aji, sauran position din wa'ancan suke rike da shi. To tun da mu ne da shugaba, mai kaza ba zai ci kai ba. Saboda haka shugaba, abinda za mu tabbatar maka, Allah ya kara maka lafiya. Amma musamman a ni Toro, a wa'annan haɗakan ƙungiyoyi 5 ɗin, a shan har suna ambata mana sun kai 7 ko 8, ni dai 5 ɗin nan su na sani don da su muke mitin a nan. Amma wasu kashin dankalin da suke mana wanda suke so su mana wanda ba su isa su mana ba, tunda muna nan da rai. Wannan kungiya da nake shekara na 70, tun 1950 aka haifi wannan bawan Allah. 70 da wani abu nake da shi.
wallahi in don dai abin da zan ci in sha in yi sutura in zauna lafiya Allah ya hore mini wannan. Amma na tsaya a kungiya har yanzu saboda banga matasan sun zo mun danka musu amanan yanda za su ciyar da Fulanin gaba ba, shi yasa muke gogormayan har yanzu. Wallahi da mun huta. Majan hali Sadiq Ibrahim duk Fulani sun yarda ka zamo jagora. Mai gidana miyanci Allah ko talhore sun haɗe a dalilin ka Bauchi ta ɗinke babu ɓangaranci.